Assalamu alaikum. So a wanga tutorial za mu fara duba testnet ɗin Photon. So Photon blockchain layer 2 blockchain ne wanda ke ƙoƙarin creating interoperability between Bitcoin da sauran chains. So currently suna a second phase kamar yadda kuka gani suna testnet phase 2. Ban yi participating ga phase 1 ɗinsu ba. Amma currently ga phase 2 ɗinsu nan they are active. So phase 2 ɗinsu is very simple. Abinda mutum zai fara yi shine idan kun ka bi link ɗin nan na referral link za ku ga zai kawo ku interface kamar haka. Bayan kun yi scrolling za ku ga wajen connecting wallet. Recommended wallet shine ku yi aiki da MetaMask. So ga waɗanda za su yi testnet task ɗin ta waya sai kun yi downloading ɗin Kiwi browser ko kuma Mises browser wanda ke supporting dai Chrome extension. Sai ku yi downloading ɗin Firefox, ku yi downloading ɗin MetaMask na extension ɗin browser. Requirement na biyu shine sai kun yi login ɗin social handle ɗinku ga browser ɗin. So za ku yi login Twitter account ɗinku ga browser. Sannan za ku yi login har da Discord ɗinku don zuwa gaba za ku ga dalilin da yasa na ce dole sai kun yi login har da Discord ɗinku ga browser ɗin. So farko in kun zo za ku yi connecting ɗin wallet ɗinku. EVM chain ne za ku yi connecting ɗin wallet ɗinku sannan ku yi connecting ɗin social Twitter account ɗinku nan. Idan kuka je ƙasa za ku ga wajen add chain sai ku danna add chain zai adding ɗin network ɗin EVM network. Ga wajen manual addition waɗanda ke son su yi adding ɗin shi manually amma bai da amfani tunda already ga button ɗaya za ku danna ya adding muku shi automatically. Zai adding muku testnet RPC ɗin da Explorer. Ƙasa sai ku yi claiming ɗin faucet. Idan kun yi claiming faucet ɗin automatically zai tura muku. Wasu faucet ɗin kan ɗan ɗauki lokaci kamin ya yi dropping. Yana iya minti 2, minti 5 depend. In dai har ya sa muku green ɗin na successful notification in green kuna iya zuwa ku dubi chain ɗin. Ku dubi balance ɗinku. In ya yi updating to ya riga ya sauka. So kun ga kamar nan kun ga balance ɗina duk na riga na yi transactions amma normally za su ba ku daidai wanda zai ishe ku yin first transaction ɗinku. So bayan kun danna shi ƙasa ga wajen generating NFT. Da dole sai kun yi typing wani I love Photon chain ne ko yaya ne amma yanzu sun yi upgrading ɗin shi da sauƙi kawai za ku danna generate ne zai generate muku avatar. Zai generate muku avatar kamar haka. Idan ya yi generating avatar sai ku ƙara scrolling ƙasa za ku ga nan wajen mint avatar. In kuka danna shi, shi ma ga points ɗin kowane tax da point ɗin da suke basuwa don point based ne. So da kun danna mint avatar zai yi mintin muku hoton ga za ku yi confirming ɗin transaction in on chain. Idan kun yi confirming ɗin shi on chain ta wallet ɗinku kuna danna shi zai triggering wallet ɗinku sai ku yi confirming. Bayan kun yi confirming za ku ga ƙasa create unique law ɗin ga. Create unique law ɗin ga kawai abinda yake nufi shine za ku yi posting ɗin hoton da an kai generating da kun kai generating ga Discord server ɗinsu. So in ya yi minting ɗin shi successfully za ku ga ya buɗe muku wajen download avatar. Sai ku danna download ku yi downloading avatar ɗin ku yi saving ɗin shi ga waya in ta waya ne in kuma system ne ku yi saving ɗin shi kawai ƙillan ga download folder ku. Bayan kun yi saving sai ku danna join Discord ɗin ga. Idan kuka danna join Discord zai kai ku Discord server ɗinsu. Now Discord server ɗinsu farko in ya kai ku zai sauka da ku wajen role. So in ya sauka da ku wajen role kuna iya zaɓen role. So bari in danna accept already ina cikin Discord server ɗinsu zai ƙara maida ni wani waje. So a gan onboarding guide zai kai ku wajen onboarding. Network is a bit slow. So in ya kawo ku wajen ga abinda za ku yi shine za ku zaɓi roles daga nan kuna iya zaɓen ƙilan builder ko creator kowane role dai mutum ke so.
yana iya zaɓen shi nan. Kuna iya zaɓen multiple role. Role ɗin bai da wani babban muhimmanci, kawai don wa'yansu suna buga game cikin Discord server ɗin, kamar games ɗin da ke ta wajen ga suna buga games, so don shi ne ina ganin rules ɗin ga. Amma in ba wani abin gani compulsory ba ne, do za ku yi claim at least role guda dai. Ƙasa za ku zaɓi country, kuna iya zaɓen ƙilan Africa, wannan general Africa ne, da baya sun kai adding ɗin wajen specification ɗin kamar countries, kamar ga Nigeria, ga wasu Turkey da sauransu ƙasa, da baya sun kai adding ɗin servers ainihin community ɗin ga local community. So da kun zaɓi nan zai adding muku role ɗin ga account ko ga Discord account ɗinku. So wajen uploading NFT za ku je nan wajen NFT law ɗin ga, sai ku danna shi. Idan kuka danna ya buɗe, za ku ga mutane da yawa suna uploading ɗin NFTs ɗin da sun kai generating, don random NFT ne. So abin da za ku yi kawai shine za ku zo wajen nan ku yi uploading ɗin NFT da kun kai downloading, wannan da kun kai saving, sai ku danna kun yi uploading. Bayan kun danna upload, ba turawa ba sending za ku yi ba, nan za ku zo ku copy address ɗinku na EVM, address ɗinku na Ethereum. Nan kamar nan sai ku yi copying shi, ku zo nan wajen message ku yi pasting ɗin shi. To sai ku yi sending. Already na riga na yi sending, saboda gudun kasu ce duplicate sending ne yana damun servers banza. So ban sending. So da kun yi wannan za ku yi sending shi kenan. Kuna sending ɗin shi za a yi allocating muku role na Discord. Wajen ganin role da kun zo ko cikin wajen GM ɗin ga kun kai typing ɗin ko GM. So kuna danna profile ɗinku da kun highlighting ɗin shi za ku ga role ɗin da kun kai earning gaba ɗaya. So by default za ku samu wanga, in kun completing tax ɗin nan za ku samu wanga Photonia role. In kun yi joining Discord kun yi wancan tax ɗin, za ku samu Photonia role. Amma sauran tax, sauran kamar wanga Supremo ɗin ga da Prime Photon ɗin ga ba ku samun shi, sai kun yi tax ɗin da ke ga Galaxy. So in kun danna kun yi submitting hoton nan za ku samu role ɗin ga. While ga wajen role ɗin nan na trader da gamer ɗin nan da muka danna, wannan da ce muku bai da wani abin ga. Kun ga sun ɗaya listing ɗin su ne amma bai canja komi, sannan da region ɗin da mutum yake. So an ƙare da na first step in tutorial ɗin kenan. Saura na Galaxy campaign.